Someone who's in stands alright. Ever imagine all the possibilities? Ina nan na iso. Ina sama. Ka hauro. Da Allah. Haba ne. Na kusan ka da irin tsarin magana ka gani. Kai kawai ka hauro. Ina sama ka hauro. Ka hauro kawai. Kace kawai na hauro. Ka hauro. Lahiya launi. Okay. Akwai labari sosai nake gaya maka. Zuwa gari Rahama Sadau ta dora sabon foto. Ba possible. Kai. Ake cikin komai yana tafiya a yayi tafiya gaskiya ban samu damar zuwa studio ba saboda ka gane na dan yi wasu editing ne ka gane muna can muna da harakokin rap irin wannan kasan ita rap a baki take ka gane ka gane nan ta sake sakin wani sabon hoto kuma ka sake sakin sabon Rahama Sadau no nan wajen daga an yi hosting wai Rahama Sadau ta saki sabon hoto wai ka foton da ta saki dan Allah ka duba ka gani dan Allah kai ga wani top photo wow she's beautiful ka duba ka gani kai ka duba ka ga wani hoto da ta yi hosting dan Allah wow ka ga wani foto da ta yi hosting kai Rahama Sadau kai dan Allah ba ta da kyau wai wannan yarinya duba da Allah ba ta da kyau wa yake magana da kyau yarinyar da kwata-kwata kai ka ga wani hoto da ta saki jiya kai wani foto ni dai ba wani foto Rahama kawai ta yi mun akwai wani hoto wanda ta saki jiya ya so ya bata foto da ta saki jiya jiya ta saki hoton ya so ya bata mata suna har wani bature yayi magana da bata dace a kanta ba wace irin magana ce wannan yayi maganganu har ya so ma ya taba addini akan magana ba wannan yarinya ai kwata-kwata kai da ka ta da Allah da ka ta ba yarinya tana kai matsalar ka kenan yarinya tana cilin irin wannan wa yake magana cilin ana magana cilin kuma shikenan sai take hoton kanwar ka ta saki hoton kanwar ka ta saki hoton ta saki ina ruwanka da ita ina ruwana da ita ina ruwanka da ita tunda ba hoton kanwar ka ta saki to amma kuma musulma ce kuma dole in dai har tai abin da zai kamata dole mu faɗa mata ba ma tsubanta to amma ai ba a ce a takure mata har haka ba ko ba takura mata aka yi ba hoton da ta saki ba iya ita kaɗe ta ba ya taɓa addini mutum da baturen yayi magana akan addinin musulunci ya faɗi maganganu masu zafi ba kai dai sai a hankali kai ma na lura da kai ba ya ni dai kawai ka gane in dai zaka ce Rahama Sadau zaka taba ni da kai ka gane da gau ma ba zan ƙare yokuwa inda kake ba studio ma zan daina zauwa ka gane zan je da ci gaba da harkoki a studio na kan zan daina zauwa ka gane yawwa kan ka ce zaka kushe wani yare Rahama Sadau no ba ku kai abokina ga wani sabon bidiyo an saki akan Rahama Sadau ni fa wannan yarinyar ne kai tsara Allah sai mun ga wannan bidiyon da aka saki a
ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda wani lokaci. Fatan kowa na lafiya da Allah. I want to make this video so quick and I want you to get to Rahama sadau. Don Allah ta yi posting wasu pictures this 1st of November 2020. I think the pictures have gone viral on social media. Don Allah da ya halice mu bana ni na daina magana akan wani ya fito wata yan nana ya tafi da tsaraicin ta yi kaza ka no kowa ya san abin da yake a ce lahira ce kowa zai accounting for abin da ya ga dama yi. Amma don Allah mu kiyaye kan fushin Allah. Na ga wani ne da ya comment a daidai directly on that tweet ɗinta ya batanci using her picture, batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin fuska ne ga addinin musulunci, cin fuska ne gare ki, cin fuska ne gare ni, cin fuska ne ga family ki. Maganar pictures ɗinki kowa ya san baki daidai ba, ke ma kin sa ne dan a zage ki domin zagin ne yake miki daɗi. Ko iyayen da suka haifi Rahama in sun ga pictures ɗin sun san ba su yi daidai ba. Maganan ka duka ma kare ta ka sa son zuciya ne ba zan kula ka ba, bana magana kan abu. In ka sa san ranka saboda kana mata wani so blind da ba za ka iya gaya mata gaskiya ba. Duk mai son ta da gaskiya zai gaya ma Rahama cewa she's wrong, ita ma ta sani. Amma ni abin da yasa nake batancin da abokanan zaman zire in ka san da ake goge hoto ban sani ba. Ka je ka nemi Rahama sadau ko nuna ba. Ni fa bari ka tun faɗa ba. Wallahi in dai har gaskiya ta zo dole sai na faɗa. Rahama sadau din nan ta daɗe tana kula kuyi wanda ya kamata a ce tuntuna na mataki aka an yi mata ba ko ta kadai ce ba. amma fa gaskiya Rahama sadau ne kai ka duba ga wani sabon foto da sai ka duba ashe mabibiyar Rahama sadau ne 100% ka zo ka ce mini wai Rahama sadau tana abin da bai kamata ba, kuma kana bibiyan ta ka zo ka ce wai ba ta ba possible. Kana ji wannan foto ya burge ni 100% kai ka duba wow, kai ka jibi bayan fa ya fito clear inda ka san Kadirina Cap, a san Kadirina Cap inda a wajen kwalliya ne a India an gama, to in ka zo Nigeria aka zo wajen Rahama sadau an gama irin wannan. Ka gane ka fahimta ba wai na ce ma ni ban ma magana akan cewa wai Rahama sadau ya kwalliya ba wani abu kana abubuwan da ya kamata ina misali wannan. To amma wannan hoton da musulma ce, wannan hoton da suna fa zai bata mata, kuma sannan ba ita kadai zai bata suna ba, zai shafi addini. Ka gane kai soyayya da kake yi mata ce ka zai ba da yawa, duk abin da za a faɗa akan ta ko da Love the way you love me. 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 Yo, hey, I'm a city so like Zamfada. Look at my baby, I don't in daga kapada. For you a season higher gada. abin da nake so ka fahimta. Rahama sadau. Wai kanka ɗaya kuwa? Kanka ɗaya? Ya ka ce ni kai na ji kai magana akan wannan foto da ta saki zai iya taba addini, na ji gaskiya ba haka nan bane, gaskiya ba ta da gaskiya. Wanda da Allah ya sa ka fahimta abin da nake so ka fahimta ke tintini daga nan ba inda zan sa sai gidan su Rahama sadau, daga nan ba inda zan je, daga nan gidan su na har yi maganar banza a kan Rahama sadau. Haba ni wannan gidanmu ma zan kai lafiya, ina za ka aka ina za ka aka ba za ka gane kamar ya ba zan gane ba. Ya ka dan ya haƙuri mana ya ne ina da kai haka na za gidan su Rahama sadau. gidan su Rahama sadau a haka A a wannan lokaci.
Allah yanzu tafiya da ke gidan su Rahama Sadau a haka. To ya Allah ba da sa ina nan. Kuma sai na faɗa mamar ku da baban ku cewa za ka je ka kai kanka cikin haka. Rahama Sadau uwa ya ma yarinya ce babbar yarinya ce in ga kafin Nigeria da mun ta ake. Ni wannan bai damu ba. Kafin Nigeria da mun ta ake. Ni wannan ba matsala ta bace. Kawai dai ni idan gaskiya ta musu na faɗa musu. Go. Jima baka faɗa musu. Go. Ko baka ce na tambaye. I said go. I said go. Give me your hand. I want to sell you and you, idiot. Crazy man. Sakare bara hankali wai Rahama Sadau zai je gani. An saki sabon bidiyo na Rahama Sadau, bari mu ga. Saki sabon bidiyon Rahama Sadau. Oh no. Rahotanni na cewa jami'an 'yan sanda sun kama fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau a Abuja. Wata majiya ta ce an kama jarumar ne tare da mahaifiyarta da ƙannanta bayan sun kammala shirye-shiryen barin Najeriya zuwa ƙasa. An kama Rahama Sadau, abinda ake cin karo da shi kenan yanzu a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suke ta batun cewar yanzu nan zuwa ƙasar Dubai. Idan dai ba a manta wallafa wasu Rahama Sadau ke bayyana tsaraicinta a shafinta na Twitter, inda wani masoyinta ya yi amfani da hoton ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lamarin dai ya tada ƙura. Wait, kai. Rahama Sadau tsaya ka ji wani labari, zazzafan labari. Wai ka san me ya faru? Ai yanda kuke so ne. To 'yan sanda sun kama Rahama Sadau. Allah. An kama Rahama Sadau. Yanzu nan ne ji labari a gidan BBC an kama Rahama Sadau, yanzu haka tana can. In can police station za ka je to sai ka je ka haɗu da ita a can. Amma an kama ta ne. A'a, jika ba gidan su Rahama Sadau za ka je jika. Ni dai ba wannan ba, da Allah da gaskiya. Da gaskiya mutane da dama suke ta batun cewar yanzu nan batun ya ishe mutane cewar an kama Rahama Sadau a garin Abuja a inda take a boyarta. Police station za ka je? Yau. Mama! Baba! Yau fa ina ga ɗanku sai ya kwana a police station. Yau, inda ne na dawa da a police station na sami. Yayi. Kawai ka Lalle yau za mu shirya kai abincin dare a police station yau. Ina za ka tafi to sai an jima. Je ka. Wannan ba karamin taɓa hankali da shi. Wai ofishin 'yan sanda zai je ya yi belin Rahama Sadau. Ni dai ga muna daren da kan ba wata matsala da ke damu. Daga yau ba wata Rahama Sadau, ba wani Adam Zango, ba wani Aliyu. Ban san waye kenan? This boy Niger, wato ni kenan. Jama'a assalamu alaikum, ina gaishe ku jama'a da ke cikin Niger da na Nigeria da na Libya da na Cote d'Ivoire da na Abidjan. Gaba ɗayan ku ni ne su kuma ina gaishe ku. Kuna lafiya kuma kun tashi lafiya ko? Wannan shiri mun yi shi ne don zolaya ba. Mun yi shi ne don mu ƙara jawo hankalin mutane akan masu yawan magana akan Rahama Sadau. Tabbas Rahama Sadau ba mu ce ta yi laifi ba, ba mu ce ba ta yi laifi ba. Tabbas muna hakan. Jama'a muna so kasance masu bibiyan mu domin ku ƙara sanin abubuwa da dama masu muhimmanci. Kai ma ina so ka zama mai bibiya na, ka bibiye ni da kyau. Big director, follow me.
zan ba ku wani albishir yanzu nan, ku saurara ku ji da kyau. Wani albishir ne mai daɗin gaske, ku dan matso, ba ma kawar masoya na za su ji daɗin albishir ɗin. Wannan shi ne Adam, ya ne da dama kana lafiya. To lokacin da na baro Niger, na zo cikin Nigeria ne, na haɗu da S Adam, babban abokina na harkokin fina-finai, babban jarumi ne, ya yi fina-finai da dama kuma ya yi waƙoƙi da dama, kuma jama'a gare shi sosai a Nigeria. To insha Allah za mu ci gaba da yin harkoki da ku, kuma kar ku taɓa ɗaukan mun yi tsokana ne akan wannan bidiyon. A'a ba haka nan bane. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ƙayatarwa, ana tare da ku 100%. Sannan zan bar ku da S Adam ya ci gaba da muku magana. Ana tare guys da yan mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Sunana S Adam, wato Sani Adamu Bauchi, kamar yadda kuka sani. Waƙi ne, ina harkar waka, ina fina-finai, kuma wannan abokina ne, wato Facebook. Wato shi ma yana kokari sosai a cikin al'amuransa. Shine karshe ya nemi inda nake tafo daga Nijar ya zo shi ya kasance tare da ni. Gaskiya na ji daɗi sosai sakamakon ya zo mana da abubuwa masu muhimmanci. Kuma sannan ina mai ƙara ba ku shawara akan wannan shiri da kuka ga mun yi. Ba wai mun yi ne da wata manufa ba, mun yi ne akan cewa muna so mu isar da saƙon da ya kamata. Kai kuma me na daɗi. Sannan masu ci gaba da bibiyar mu, ci gaba da bibiyar mu. Sannan wanda yake son Rahama Sadau ya ci gaba da santa. Dan mu faɗakar da mutane a ina yin Rahama Sadau 100%. Wannan halin su ma ya kamata a ce su san abin da ya kamata, saboda yanzu rayuwa yanda take, mutum ake kiwo ba dabba ba. Mai son zango ya ci gaba da sansa, mai son Adamu ya ci gaba da sansa, mai son S Adam ya ci gaba da sansa, mai son ZEZBOY Niger ya ci gaba da bibiyar harkokinsa. Sosai muna ci gaba da faranta muku, sannan ku ci gaba da samu. Ina gaishe ki, ina gaishe ka, ina gaishe ku, ina gaishe da kowa da kowa. Ana tare, ba za a taɓa rabuwa ba da duk wanda yake tare da mu. Godiya ta musamman, ko sai an dan baku rap ne irin yadda ake rera ta ne. Thinking about the time we used to drink, carry with no money. Oh baby, I better be the girl you want to marry. My Selena, every time I see your face, my heart starts to race. I love you, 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 I love you one time. I love you, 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 I love you two times. Love you, I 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 love you one time. Ever imagine all the possibilities? Ever said to